Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'a barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri. Wannan channel ɗin ASP Hausa TV ta ɗauki ne an kawo muku, wanda ni Anas Suleiman nake gabatarwa. A yau shirin namu zai kawo muku wani abu ne wanda misali yanzu zaka san yadda ake samun kuɗi a YouTube, ma'ana zaka san YouTubers, ma'ana wanda suke da YouTube channel nawa suke samu a YouTube, kuma ka san irin alheri da irin kuɗaɗe da ake samu. Mutane da yawa sun san cewa ana samun kuɗi a YouTube, to amma kuma mutane ba su san nawa YouTubers suke samu ba, ma'ana nawa YouTubers suke iya samu a duk wata a YouTube channel ɗinsu. To wannan shi sa muka yi muku wannan darasin domin nuna muku yadda YouTubers suke samun kuɗaɗe wanda ba kwa zato, wanda suna samun kuɗin da ya haure kuɗaɗen da ma'aikatan gwamnati suke samu a halin yanzu. To za mu shiga cikin Google Chrome ɗinmu, amma kafin mu shiga da Allah kar ka manta da alamar subscribe, sannan kuma kar ka manta da alamar ƙararrawa, sannan idan bidiyon ya burge ka kar ka manta da alamar like. Sai mu tafi can sama sai mu zo mu saka abin da ake kira da social blade, wani site ne da ake kira da social blade. Shi wannan site ɗin shine zai nuna maka, zai gaya maka cewa ribar nawa channel ɗin take samu a duk wata ko a kuma a duk shekara. To misali za mu shiga cikin social blade, yanzu zai buɗe mana kamar da kuke gani, muna jira ya buɗe mana, to bari mu je mu refreshing ɗin wannan shi site ɗin. Yawwa, kamar haka kuke gani. To yanzu wannan shi ake kira da social blade. Wannan site ɗin shine zai gaya ma cewa channel kaza nawa take samu, channel kaza nawa take samu, channel kaza nawa take samu. To kamar yadda kuke gani yanzu za mu tafi can sama inda sai mu tafi can sama, sai mu ga an saka enter your username, YouTube username. To misali channel ɗin da kake so ka san nawa take samu a duk wata, sai ka tafi nan sai ka ɗauki sunan da sai ka saka. To misali yanzu za mu gwada muku ne a channel ɗin da suke irin ƙasashen ƙetare daban-daban. To misali yanzu kowa ya san cewa akwai wata tasha da ake kira ZTV. ZTV tasha ce wadda take kawo muku fina-finai na series irin na Indiya da sauransu. To inda za ku san cewa nawa take samu a wata, kowa zai sha mamaki saboda suna samun mahaukatan kuɗi wanda suka haure hankalin jama'a ma a YouTube channel. To za mu saka ZTV kamar yadda kuke ni sai mu saka ZTV. To kamar yanzu mu sa ZTV sai mu saka search, sai mu zo mu danna search. To da zarar mun danna search ɗin cikin, zai kai mu cikin asalin shi ZTV ɗin. To za mu duba can sama, wayannan ZTV ɗin duka ba original ɗin bane ba, to na sama ita ce original ɗin. Sai mu shiga ciki, sai mu clicking ɗin shi mu ga me suke samu a ciki, sai mu clicking ɗin shi wannan ɗin. So sunan site ɗin dai social blade. In ka sa socialblade.com to kai zai kana. To kamar yadda kuke gani ga channel ɗin nan mai suna ZTV. ZTV tana da subscribers miliyan 51.7 kamar yadda kuke gani. Sannan kuma ta yi ɗaura bidiyo sama da guda 90,000 da wani abu kamar yadda kuke gani haka. To ZTV, to kamar yadda kuke gani gashi ZTV gashi nan an buɗe ta a 11 ga watan Disamba 2005. Sannan kuma tana da subscribers miliyan 51, sannan kuma gashi entertainment suke yi. To yanzu kamar yadda kuke gani ZTV tana iya samun dala 21,000. ZTV already yanzu tana iya samun dala 21,000 a ƙasa. Misali yanzu an yi kiyasin cewa ZTV tana iya samun dala 21,100, ba ta samu ƙasa da dala 21,100 ba, kuma sannan ba ta samu sama da dala 337 a duk wata. Ma'ana za ta iya samun ba ta samu ƙasa da dala 21,000 ba, sannan ba ta samu sama da dala 337 a duk wata. Sannan kuma a shekara ba ta samu ƙasa da dala 253 ba, sannan kuma ba ta samu sama da dala miliyan 1.1. Tun ga yanzu misali channel ce wadda suke ɗora irin fina-finai na ɓangaren da ya shafi ɓangaren fina-finai irin series da sauransu. Shi suke ɗora yanzu. Misali ga subscribers ɗinsu, ga viewers ɗinsu, ga channel ɗin. Duk za ka ga wani analysis ɗin channel ɗin da take samu. Sannan yanzu idan muka ce za mu dawo misali mu koma ɓangaren channel ɗinmu na 'yan arewa, za ku iya search ɗin channel ɗin 'yan arewa, 'yan comedies da sauran irin wanda suke ɓangarori daban-daban na shirye-shirye fina-finai da sauransu. Duka za su iya gaya muku nawa suke samu a YouTube. Misali channel ɗin nan mai suna Z-News kamar da kuke gani. Z-News tana da, bari mu shiga ciki, bari mu kai clicking select channel za ka saka. Already in ka saka ta, to gashi yanzu ta buɗe mana wannan channel ɗin mai suna Z-News. To gashi yanzu a wata tana iya samun dala 36
ba ta samu ana already ba ta samu ƙasa da dala 36,000 ba a wata, sannan kuma ba ta samu sama da dala 585 a wata, sannan kuma a shekara ba ta samu ƙasa da dala 441.4, sannan ba ta samu sama da dala miliyan 7.1 ba a YouTube. To wannan kuma YouTube na farko ba biya ake ba in za a shiga ciki. Channel ɗin da suka buɗe wannan channel ɗin ba wai biya suka buɗe channel ɗin nan ba, kyauta suka buɗe ta. Jajircewa ne da dagewa akan harkar shi ya kawo musu wannan cigaba da suka zo. Misali yanzu channel tana samun kuɗaɗe maƙudai irin wannan, ai kaga misali yanzu kai a matsayinka na YouTubers ɗan arewa kana YouTube channel aƙalla ka iya samun 200,000 300,000 a wata. Misali yanzu wani aikin gwamnati ne zai baka irin wannan kuɗi haka lokaci ɗaya ba tare da ka je kana shan wahalar neman aiki da sauransu ba. A nan dai muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Ga mai neman ƙarin bayani ko mai tambaya zai iya ajiye mana tambayarsa a comment section, sannan kuma kar ya manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ku manta da alamar ƙararrawa, sannan kuma idan bidiyon ya burge ku kar ku manta da alamar like. Mun gode. Ni ne naku Anas Suleiman.